zuciya hankali da rai sun ka hau doki na duba da kyau na game ne garan zai zamo sauke harshe da labba sai suka furta kalma ta sanninki sai ta ce da ni ya wasan na ina ne ka ji yar kirki nan take sai na ji sanye zuciyata na hau murna haske na fuskar ta ya hasken wata mai cikar launi idanunta ne duba ga ciki fari sai na ce wayo ne na sako ga hanci baki na ta wallahi babu ne na gode wa sarkin da ya kage ta domin kwabarai ne sannan na gyara murya na yi murmushi mai alamar murna sai na ce hakika na yaba hankali na ki yan mata sannan shiga yanayi ki sun nuna salin ki ya inganta sunan ki za ki faɗa mini da raina waya ka gauta sannan ƙasa da gari da muhalli na ki duki kwatanta wannan kawai shi za ki min ki sanya na yau murna fara'a ta yau a gare ni ta nisa sai ta dan dube ni sai ta ce sunana na ji wa kasar maso don fahimce ne gani na muhartum ne birni na so don nake nune in kana bida ta sai ka taho ƙasa ta ka tada ne hakan zai saka in yarda da kai a raina ne yawa murna shigarin masoyi baya nesa zantukan manya sai ga mu birnin sudan ne daga juwa muradina takrini gidansa iyaye yan uwa duk ta nuna sun yi farin ciki da zuwa na dukkanin so suna sona sannan ta ce ya muda sirta hal a wadda ka gurra fatna dinkan ta kara so kamshi na ta yayi sallama gona ta dau ado bisa lafaya ta yi kyau idanuna turaren bahur ta riko murmushi take har ta zo gona da zuwa ta miƙon hannu ya habibi ina kwana na amsa cikin fara'a haka mun ka zam ko da yaushe murna karfe 5 daidai asuba da farka na yau ka sake ashe duk abin da ya faru gani da na juwa a mafarki nake na jinjinta al'amarin gani nake yi kamar gaske na dube daga madubi fuska garan babatun haske domin kwaso ya zo bisa barci iya cire mini murna iya na juwa ko ina kike ni na san kina jina kin zo gare na bacci sai ki zo a fadake da magana domin akwai magana da kika yi ta sirri a kunne na